Wata rana, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito ya ba da sallar asubahi. Da ya idar sai ya juyo da fuskan shi yana haske, yana walwali, yana murmushi. Ya masoyin Annabi, don matsayin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka tsaya ka saurara sannan ka yi comment, ka yi sharing saboda al'ummar manzon Allah su amfana sallallahu alaihi wasallam. Sai Sayyidina Umar ya ce, Ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, menene ya fi kyawun fuskarka? Sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, Ya Umar, ko ka san ko ni wane ne? Sai ya ce, Ya Rasulullah, ban sani ba. Annabi na ya ce, Ni ne wanda Allah ya tsago sunana daga cikin sunansa Muhammadu, ni kuma Muhammadu, sai dai ba alfahari nake ba.